wallahi tallahi idan hukuma ba kawo wannan yaron ba na imani har ga Allah wayannan malamai biyu na rantse da girman Allah duk wanda ne karo da shi na kashe shi, na rantse da girman alkur'ani, na rantse da darajar ma'aiki billahi allazi la ilaha illa huwa idan ba a kama yaron nan ba an miƙa shi an mai hukunci da ya daidai da abin da ya aikata ba, na rantse da girman alkur'ani wayannan malaman billahi allazi duk garin da kuke sai na biya kuɗin mota, na rantse da girman Allah na kashe ɗaya daga cikin ku, na rantse da darajar ma'aiki, na rantse da azumin da ke baki na wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa na imani har ga Allah in ban yi silan barin wani duniya daga cikin ku ba Allah ya tsine min dan ku kuka jawo wannan dan tsinanniyan mazinaci dan zina dan aihuwar zina yayi ma musulunci wannan abin, na rantse da Allah in har ba ku sa baki an kama yaron nan ba jami'an gwamnati na rantse Allah billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashi ɗaya daga cikin waɗannan mutanen kuma wallahi ba a koya ba a cikin jama'a ko a cikin masallaci ko a duk inda na ci karo da ɗaya daga ciki wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashi ɗaya daga cikin na rantse da girman Allah in har azumi ma ya kai 20 ba a faɗi cewa an kama wannan yaron ba, na rantse da girman alkur'ani duk duniyar da kuke ciki duk inda kuke wallahi sai na yi translation kaina na je na aiwatar muku da abin da wallahi hankali bai zai ɗauka ba wallahi ko a gaban mewane ne, na rantse da Allah saboda ba ku san girman Allah ba ku san girman alkur'ani ba ku san abin da kuke yi ba, karatun da kuke je kuka koyo na banza ne wallahi kwara ku je ku koma sai da giya. Wayannan malamai biyu, wayannan tsinannun biyu, wayannan fasikai biyu, wayannan jahilai biyu dan tsinin kutsun uwarku da shugaban izalan naku da kuke takama da shi dan mai cin durun uwarku dangin dun uwarku, na rantse da Allah da kai Dr. Jaki da ka fara kirkiro wannan magana sai ka ci tsinin kutsun uwarka wallahi tallahi na rantse da Allah kar ma a ce ban faɗa ba, na rantse da Allah wallahi tallahi sai dai a kashe ni wallahi duk wanda na gani a cikin wallahi tallahi sai ya bar duniya, na rantse da girman Allah.